A lokacin da mutane suka saka ranar aure, ba hikima ba ce a saka ranar auren can nesa, ƙiƙa idan kun tsawaita ranar aure kuna kiran shaiɗan ne. An ce an saka mana ranar aure, amma sai nan da shekaru 4, kuma ga shi mun san juna, amma kuma sai nan da shekaru 4, me kuke tsammanin zai faru a wannan shekaru 4? Kuna tunanin samari da 'yan matan yau yawancinsu za su iya haƙuri? Mu gaya wa kanmu gaskiya, mafi sauƙi shi ne za su ke musayar hotuna da yin tattaunawar bidiyo. Kuma wani lokaci mutum yakan kunce maɓallinsa, gaskiya ne. Daga nan sai ka ji tana cewa ina son ƙirjinka, daga nan kuma sai ya cire rigarsa. Hakan yana faruwa saboda me? Saboda shaiɗan yana nan ya yi likimo. To wa yake da laifi? Mutanen da suka yanke shawarar jinkirta wannan aure a lokacin da kowa yake murna. Ɓangarensa na murna, ɓangarenta na murna. Amma sai a ce a'a, sai bayan shekaru 4, lokacin sun samu aikin yi. Kuma ni na yi hira da iyayen wanda su kansu ba su da aikin yi a lokacin da suka yi aure, saɓanin yanzu. Sanda iyayenmu suka yi aure ko gida ba su da shi, ba su da ƙwaƙƙwarar hanyar samun kuɗi, wataƙila ma ba su da tsayayyen aiki. Amma masha Allah sun yi aure, sun zauna cikin farin ciki, kuma a haka har suka haife mu. Amma idan muna so mu yi aure sai su ce a'a, dole sai mai aiki za mu aura. Me yasa muke munafuntar kanmu? Saboda haka ya kamata mu sani cewa idan an saka ranar aure kuma kuka fara mummunan tunani to a fasa. Kun ji me na ce? A fasa, a soke shi. Ya fi sauƙi a fasa tun a wannan matakin akan a jira a yi aure a samu 'ya'ya waɗanda za a ke tsangwama bayan ba su ji ba ba su gani ba. 'Yan uwana iyaye, idan yaranku suna son soke alƙawarin aure, ku tallafa musu, ku zanta da su. Da farko kuna iya son jin dalilin da ya sa, don ku saka su a kan saiti. Amma idan suna so a soke shi, kada ku ce mun kashe kuɗi da yawa, domin za ku kashe kuɗin da ya fi wannan yawa a gaba. Sannan kuma a fasa. A lokacin ne za ku yi kukan baƙin ciki. Gara ma tun yanzu a fasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu, ya kuma taimake mu. Jazakumullahu khair.